yanzu irin wannan hayaniyar da ake yanzu a Kano duk me ya jawo ta? Duk waɗannan abubuwan ne ashbahul ulama'i, waɗanda ake ga kamar malamai ne su yi ta faɗa akan abin da babu shi. Ana faɗa ne cewa dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu kaza to bai zo ta hanyar riwaya ingantacciya ba. In ko bai zo ta hanyar riwaya ingantacciya ba, yaya za a ɗauke shi a matsayin karamar da za a girmama annabi? Annabi ya fi ƙarfin haka. Shi ke nan fa zancen da ake. Amma wannan zancen wai har ya kai a zo a zauna ana zancen tuhuma, ana zancen kaza da kaza. Allah dai kyauta. Allah kyauta. Allah ya tsare. Idan akwai adawa, akwai wasu abubuwa kuma dai daban, to za ka ga abin da yake ɗan ƙanƙani ne sai ka ga an ba shi hukuncin babba. Tare da kamar da malamai suke faɗakarwa ga wasu a cikinsu aka samu wanda zai ce in manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai bi shehunsu ba za a sa ƙafa a taka shi. A wannan kanin aka faɗi wannan zancen kuma ta zauna lafiya. Mutum ya buɗe bakinsa ya ce annabi fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam in bai bi wani shehu ba, shehun da ya mutu 1975 muna da wayo ko ba haka ba ne? 1975 in annabi bai bi shi ba za a taka wuyan annabi. Ranar kasa bacci ne ran da na fara jin wannan zance. Na'am, an haɗa kai an ɗau mataki an kai shari'a. To amma a cikin wannan masu wannan tafiyar aka samu wannan fazancen. Amma yanzu masu wannan abin su suka taso za a yi zanga-zanga, za a yi duka da ɗauko katako da ɗauko doka a hannu da kaza da kaza, za a murƙushe duk wani mai magana dole ya faɗi abu. An canza musulunci gaba ɗaya ya koma sai ka kalle shi ta wannan nazara sufiya ɗin sannan ka fahimci addini. Wannan zalunci wani irin zalunci ne? Gaba ɗaya an gurɓata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su Imam Malik suka fahimce shi. Wai ba za a fahimce shi ba sai da minzari na karkatattun mutane. Wannan zalunci ne. Yau dole a koma musulunci yadda yake gangariyarsa, fahimtar Abubakar da Umar da Uthman. A sakko kuma zuwa manyan malamai Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Abinda waɗannan mutanen suke kai shine musuluncin da muke so kowa ya koma kansa. Ba wani wanda aka zo aka haife shi 'yan shekaru da ba su daɗe ba. Haka ba zai yi waɗannan mutanen su canja wa mutane addinin musulunci gaba ɗaya ya koma ba za a gane shi ba sai ta hanyar waɗannan abubuwan da an yi tawili, an canza abubuwa, ba a fahimtar ƙur'ani gaba ɗaya, an rikita komai na addinin musulunci. Fahimtarsu daban, littattafansu daban, sai ka bi wai gurinsu sannan ka gane me suka rubuta. To me amfanin rubutun? Allah ya sauke. Haka dai malamai su yi ta haƙuri, a yi ta haƙuri yadda aka yi annabawa ba a bar su ba, inda shi wanda shi ne jagoran masu tauhidi annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Me aka yi masa? Kowa ya karanta. A kan tauhidin nan an shaƙe masa wuya, a kan tauhidin nan an zuba masa ƙazanta, a kan tauhidin nan an kore shi daga garinsu, a kan tauhidin nan an karya masa haƙori, a kan tauhidin nan an ƙoƙarin kashe shi a turo katanga a kansa, a kan tauhidin nan ba abin da ba a yi masa. Mu duk ba a yi mana waɗannan abubuwan ba. To kuma don haka ba abin a tada hankali ba ne. Kuma misali gashi nan da yawa a gun malamai, duk wanda ya tsaya a hanya sai ka ji shi tsakaninsa da mutane sai an samu wannan abu. Saboda shi ɗan adam so yake ka bar shi abin da ya ga dama. Shi kuma addinin musulunci ba a aiko wanda ya zo da shi don ya zama haka ba. Ai ba naka bane, ba na gidanku bane.
aikinka shine ka bi, in ba za ka bi ba sai ka ce ba ka so, shikenan. Amma dole ne abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Yawwa, babu wani wanda ya isa ya share shari'ar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a bi ta ba sai an bi mafarkin wane da haduwar ya qazatan na wane, abin da ya bashi shi za a bi. Wallahi ba isa ba, babu kwata-kwata ba zai yiwu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi din dai za a bi. Duk mai son shiga aljanna wallahi in bai bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba zai shige ta ba. Haka duk wani zance da wani waye duk wannan gun za a dawo. Kowa ya rabu da komai a zo a bi Allah, abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tanaza'tum fi shay'in mene? Allah ya riga ya faɗa. Wa in tuti'uhu tahtadu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Da shi aka haɗa mu, duk wata hanya ba ma so ba za mu karɓa ba, shi kenan. Yanzu iso Abubakar wace hanya suka bi? Ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina suke yanzu? Suna aljanna. To a bar mu ta ishe mu shiga aljanna. Duk wannan kwace-kwashen da mafarki da waye duk masu shi su tafi su rike kayansu. Su sun ce ba za su yi musulunci ba sai ta wannan fahimtar. To su je. Ran kiyama za a gane wane ne, ko ba haka bane? Amma ba za a zo a ce wai musuluncin ba za a gane shi ba sai ta hanyar wannan karkatattun hanyoyin. Wannan zalunci ne. Yawwa, a bar musulmi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikace da magana da komai, kuma duk wannan fitsarar kowa ya santa, da gangance ake yi. Allah ya sauke. To mu je dai. Kar ku ce mun yi zafi ko? To sai ce wada'aha ashbahu ubadil asna, waɗanda suka ƙirƙiri waɗannan hadisan, waɗannan masu kama da waɗanda suke bautar gumaka ne. Kun san dama masu bautar gumaka sirrin kullum da suke faɗa shi ne me? Mu masu rauni ne, mu masu ƙazanta ne, mu ba mu isa mu je wurin Allah ba, amma waɗannan bayin Allah mutanen kirki ne, mu bi ta hanyarsu. Shi ne fa asalin zancen. Duk wanda suka bautawa wani wanda ba Allah ba, to ta nan suka faro. Kyautata zato ne ga wasu mutanen kirki. Sai a ce, ai mu ba mu isa mu je gun Allah ba sai ta hanyar waɗannan. Daga nan shaidan kuma ya ribace su, ya ɗora su akan cewa ai waɗannan babu wani wanda me ke bautawa Lata da Uzza da ya ce Lata da Uzza shi ya halicci sama da ƙasa. Bal Allah ta'ala ya bayyana wannan a cikin Alƙur'ani. Waɗannan ayoyi wallahi da ba a same su a Ƙur'ani ba, da an rikita wasu mutane. Wala in sa'altahu man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Gashi nan ƙuru-ƙuru. Su dai masu bautar Lata da Uzzan, Allah ne ba da labari. In an tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce wa Allah. Sun san Allah. Amma me yasa suka tafi gun waɗancan? Sun ce mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Ila Allah, ku duba fazancan. So suke a kusantar da su zuwa ga Allah. Ashe duk kowa da awar san Allah yake yi. Amma hanyar ce aka kuskure, maimakon abu hanyar annabawa a yi mu'amala da Allah mubasharatan, sai aka ɗauko wasu hanyoyi daban. Kowa so yake shi ma ya zama Allah. Wannan ya ce yana da wani sirri mutalsam da waye wannan yayi kaza saboda kowa a ɗaga ɗan adam a bashi matsayin da ba nasa ba, a manta hanyar annabawa ta ibada, ta ƙasƙantar da kai, ta kusantar Ubangiji. Ya wane ne mafi kyawun misali na masu bautar Allah? Shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ba a ɗaki yake zama ya ce ku je ku yi bautar shi kuma yana kwance ba. Irin yadda wasu suke yanzu, za su ya su sun gama, ba sa ma sallah, ba sa komai, ba sa bukata. Ku je ku yi, ku ne ƙauyawa, ku kuke tafiya umara da hajji, ba ku fahimci komai ba. Su da suka fahimta sun daina wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba haka yi ba. Shi ne a gaba, a yaƙi, a masallaci, shi ne a gaba. Ya je kasuwa, ya ga abin da ake ba daidai ba, ya ce ya sahibat ta'am. Ko ba haka bane? Ya tafi cikin mutane, ya je makabarta, ya ce ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza.
ya yi sallah ya juyo ya kalli mutane ya gyara musu kallo ya gyara musu kaza ya gyara musu abubuwa. Wannan shine shugabanci na addini, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shi wa qama bihi atamma qiyam. Ba a buƙatar wani ya zo ya gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai, zikiran wa salatan. Wallahi wannan ba maganar emotion bace, kaucewa wannan da gangan ake neman wasu uzurori a ce to me laifin in an yi kaza. Ba laifin ba, in ma baka yi laifi ba ka dawo kan na manzon Allah ya fi komai, ko baka yi laifi ba. Ballantana wallahi barin na manzon Allah laifi ne, yawwa laifi ne. Allah ta bike mu.